Ummi Rahab matashiyar 'yar fim ɗin nan ta sayi sabuwar waya wanda ya fito kwanan nan wanda aka yayi wanda kuma ya fi kowane waya tsada. Imana. Alhamdulillah, my iPhone13 Pro Max. Congrats. Hey, congratulations. Thank you so much. Wow. Hey. Alhamdulillah, namu da yazo. Congratulations. Namu yazo. Congratulations. A yau ɗin ne ba da jimawa ba ta wallafa wannan bidiyon nata in take cewa nasu ya zo. Ina take ta murna take cewa nasu ya zo. Inda manyan jarumai suke ta ce mata congratulations inda kuma waɗansu suke ta tambayanta akan ta ina ta samu kuɗin siyan wannan wayan inda waɗansu kuma sharhi dai daban-daban